sai mun ba ta wuta, mun kuma mun makaita ruwa. Kasar nan ta ne shi muka so domin shi ne zai gyara kasa. Soja sai sun gyara kasa. Ashe dai an yi shirin tubudi, amarya ta yi shirin tubudi, su gwamnati ne ke sa tubudi. Sani ta so gyara kasa. Soja sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta. Wani soja yake mulki a gida, Sani dai ya gyara gida. Wani ekon sai mun kai ta kasa Faransa ma sai mun ba ta wuta. Sai tayo kurmus sai mana. Wayo ni wayo kaina, wayo kasar gado na, Nijar ce tushe na. Juyin mulki kasar nan masu gudu su gudu, mu dai mun san ba mu gudu. Sani ta so gyara kasa, talakawa sun ce kai suka so kasar ga koda za a yi fatara. Malam amsar mu daya, mu ba ma zagi ga wani, mu ba ma kushe da wani, kuma zancen mun ki wani, wannan zance bai cika ba. Malam amsar mu daya. Sabiu yasi mai waka, ka ce kai baka zagi kuma ka ce sai kun ba ta wuta. Amsar mu daya.